Barka da zuwa ɗaya daga cikin wurare mafi ban al'ajabi a doron ƙasa, dajin Amazon. Wuri ne da idanuwanka za su iya ganin bishiyoyi har sai inda ƙarfin ganinka ya ƙare. Wannan daji ya fi kowace ƙasa girma a nahiyar Turai, kuma shine ginshikin numfashin duniyarmu. Amma me ke boye a cikin wannan duhun daji? Me yasa ake kiransa da hucin duniya? Mu nitse zuwa ciki don gano gaskiyar lamarin. Ƙarfin yanayi da kogin Amazon. Bidiyo, hoton katon kogin nan na Amazon yana ƙarkata a tsakiyar daji. Ruwan yana ƙwarara da ƙarfi. A tsakiyar wannan daji akwai wani ƙatuwar jijiya da ke raba shi gida biyu. Kogin Amazon shine kogi mafi girma a duniya ta fuskar yawan ruwa. Shin kun sani? Ruwan da ke cikin wannan kogi ya fi na koguna 7 mafi girma a duniya idan aka hada su waje daya. Wani abin ban mamaki shine babu gadar da mutane suka gina da ta tsallaka wannan kogi. Yanayin damina da fadin kogin sun sa hakan ya zama kusan ba zai yiwu ba. A nan yanayi ne ke mulki ba mutum ba. Mulkin dabbobi da halittu. Hotunan damisa jaguwa tana tafiya a hankali, macijin anaconda a cikin ruwa da tsuntsaye masu launuka daban-daban. Amazon gida ne ga kashi 1 cikin 10, 10% na dukkan halittun da muke da su a duniya. Daga cikin macizai irinsu anaconda, wanda zai iya haɗiye dabba baki daya, zuwa ga ƙananan kuraidunan nan masu dafin gaske, poison dart frog. Kowane lungu da sako akwai rayuwa, daga saman bishiyoyi zuwa ƙarƙashin ƙasa, kuma kashi 99 da dari a tsirran wannan daji har yanzu masana kimiyya ba su gama gano cikakken amfaninsu ba. Wannan yana nufin maganin cututtukan da ke damun duniya a yau yana iya kasancewa yana boye ne a cikin wani ganye a nan Amazon. Mutanen daji da al'adunsu. Hotunan mutanen ƙabilun Amazon kamar Yanomami ko Kayapo suna farauta ko suna rawa, fuskokinsu cike da zane. Bayan mutane akwai ƙabilu, sama da 7 a dare da suka kwashe dubban shekara suna rayuwa a nan. Wasu daga cikinsu ba su taba ganin mota ba, ba su taba ganin wayar sallula ba, kuma ba su san da zamanmu ba. Waɗannan mutane su ne masana na gaske, sun kowane ganye, sun kowane sauti, suna rayuwa cikin daidaito da dajin ba tare da sun lalata shi ba. Gare su, Amazon ba daji ba ne kawai, mahaifiya ce. Ƙalubale da ƙarshe. Hotunan bishiyoyi da aka sare, wuta tana ci a daji, da kuma hoton bishiyoyi suna sake girma. Amma wannan taska tana cikin hadari. A kowane minti daya, ana sare bishiyoyin da suka kai girman filin wasan ƙwallon kafa da yawa. Gobara, hakar ma'adinai da sare bishiyoyi suna barazana ga makomar wannan daji. Idan Amazon ya bace, iskar da muke shaƙa za ta ragu, yanayin zafi zai ƙaru, da miliyoyin halittu za su bace har abada. Kare Amazon ba aikin mutanen Brazil kadai ba ne, aikin kowane ɗan adam ne. Gobe tana farawa ne da yadda muke kula da duniyarmu a yau. Mun gode da kallon wannan shiri. Mun gode da kasancewa da mu, ku yi mana subscribing da like domin ku ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna godewa da saurare.